Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu da fatan kowa yana nan lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu Gabon. A yanzu za mu gabatar muku da babban bakon mu mai suna Na'am Hajiya Hadiza. Ayya gama. Usman Babban ya zama celebrity. Da an san ka a matsayin soja. Mai tarwatsa sansani. Yanzu kuma naga kaman ka bari ka koma ka tsinduma kanka gaba daya a cikin entertainment. Koranka aka yi ko ajiye aikin kai? Ba ki da amsar wannan tambayar. Abinda ko nake so in tambaye ka dama, ya kai ka tsinci kanka a cikin 90 days? Wannan yi ne na Allah. Wow. Masha Allah. Duba inda ka fito. Ya kake tunani musulmai na jihar Sokoto za su kalle ka? A matsayin musulmi dan uwan. Yawanci a show ɗinka zaka ga ka rungumi mace, ka kisan ɗinta, ka yi wa'ansu abubuwa. Wannan kuma yana koyi ne da sharuka. So ni abin da nake son in sani. Ina jin ki. So kana so ka yi wannan abin saboda kuɗi ko kuma kana so ne saboda kana so ka samu kowa ya san ka a duniya ya san Bahaushen mu. Wannan amsar zami waya da ke. Yanzu ya kamata ka gaya mana menene kai kake tunani. Okay, to me tambayar ki? Daga ina ka dauko shi? Daga India. To yanzu kin ga dakata tunda kike kin taba ganin dan iskan celebrities a Kannywood kamani? Ni ban taba gani ba. To kin ga ni din na kasance ba dan kasar ku bane. Turawa guda biyu. Dawa. Akwai Lisa. Karki ƙara magana ta bana su. Kun rabu? To tare aka haife mu. Wace ce za ka kawo ma? Tattabaru zan yi. To za ka dawo show din kenan da matarka. Kwarai kuwa. Dama magana aure zan yi maka kuma gashi ka ce. Tambaya ta gaba. Ai wata waka. Wace daga ciki? Ka je Tanzania kwanaki. Na gane ta. Me ya faru? Ka yi shooting amma yawanci a video ɗinka matan da suke ciki gaba ɗaya a cikin wani yanayi. Me yasa haka? Saboda ina son nishadantar da masu kallo. Sista me ya faru? Dole! To ai kuma sun kalla da yawa. Kana ji it's not. Gaskiyar magana za su kalla saboda za su ga Bahaushe ne. Ya je yana portraying al'adan da ba ta. Wa ya faɗa miki ni Bahaushe ne? Who are you? I am Daniel Boy. Ina so zan miki tambaya guda biyu. Kaman me? Na ji an ce za ki min kyautar mota ranar birthday dina. Ba gaskiya bane ba. Gaskiya ne, daman ya ce min ba zata za ki min. To da Allah idan za ka kawo motar a haɗo da na mai. Shi din ma. Mana, kin san tsadar mai ake yi. Masha Allah, Allah ya ƙara arziki. To jama'a da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Usman. Ai na fi kowa jin daɗi, ni ne na raba wuta da mota.